mu kwana da laifi alaikum salam dan wani a gajiya wallahi kai bari kawai da ga ma yau ba za mu ba ba ne fa ni ma ina wancan banzo mun da gidan da Allah ba wurin da ya ke zuwa ne bayin da ya wallahi a gida yanzu haka bayana a makale ali kullum a cikin da mu wanda kana so ka faranta baba to ka dauka tanya ka ce ali zai ce yanzu ya fahimci mu bayan su sai ne ba ne ba ga gane ba ba ne ka dole suna zaune a nan ko bayan za ka wuce in ba za ka wuce damuwanka ka je damuwanka ba za mu je ba Allah ma ya fada masa mura ka fata nan mana shi ma nan ba zuwa ne yaron nan na aike shi har yanzu bai dawo ko bai gansu bane ba dai na gare bai gansu ba kila anuwa ne ku gaba na je na same su ka same su amma magana ne ya ce ba za su je ba da yawa duk abin da ka gaya musu kuma ka shi mu je wajen su wallahi dan kwana in dai ba ba zai ba haka kawai waya ai ko na ta da lalle kira lalle ke ka duba ba wani dan gari ne gari ne dama nan ne kuke zuwa ku zauna na yi koya na ku noman nan dole ne sai ka yi noman nan ne za a ci awa ni ma ta yi za ta sanyi wani kan iya ɗan satan kaji da sauransu in mun zato aka sai da za a yan jawo yau abu kawai shi ka kana ba ina ji ku kada ba to kar sake in ga yaro a gidana na kore ku daga yau kar ku ƙara dawo a gidana ta ci ba ka gida ni wannan mu na ku kar ƙara aboki na ga abin da ka ga dan wuya wayo ya so kuran ba ta bolla mali na bolla mali ba an samu da kuran ba wancan gowon ne ko ya gudu a kan zuwa na wani ya kore mu a gida ya kore ka a gida wai shi da gudu namu ba to me yasa wani ya mu ne ya da abu sai su bari ku ba ne suna bari gida ma tunanin gida nake aboki na za a yi ba yana nan ba da dai tunanin gida nake tunanin gida nake wannan da ka kira a tabbata aboki na yadda nake yin ka aboki na za ka kira dan uwa inda ya haka yin yi ma ga shaka ma ka ga wanda yake yi ba Tantani mu koma gida magana abba mu gaskiya mu koma mu tafi gonan nan mu kan gaskiya za mu koma gonan nan